An yi kira ga al'ummar jihar Katsina da su yi wa karnuka da kuma magunan da suke kiwo allurar rigakafi domin kare rayukansu da na sauran jama'a daga cutar haukan kare a faɗin jihar Katsina. Wani ƙwararren malami akan lafiyar dabbobi daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Farfesa Lawal Sa'idu ne ya yi wannan kira a wajen taron bikin zagayowar ranar yaƙi da cutar haukan kare ta duniya da ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Katsina ta shirya aka gudanar a ɗakin taro na EEC Center da ke Katsina. Farfesa Lawal Sa'idu, wanda kuma shine shugaban taron, ya mai da hankali akan irin illa da kuma haɗarin da cutar ta haukan kare ke da ita ga rayuwar al'umma, don haka ya buƙaci masu kiwo da su garzaya cibiyoyin kula da lafiyar dabbobi domin karɓar rigakafin. Wajibi ne mu yi makarnukan mu rigakafi, wajibi ne kuma in zai yiwu Director Veterinary Services in zai yiwu a farfado da wancan abin ga shugabanninmu nan su kila za su iya tuna a farfado da wancan tsarin da mutane suke makarnukan su rijista duk karen da bai da wannan lasin kawai 'yan sanda da 'yan civil defense kawai su kama shi. Ina ganin a da hanyoyin da ake bi kenan ake maganin wannan babban ciwo na kare. Wasu sun ce saboda ciwon kare ne kawai kyau ba karen ne yake da muhimmanci kuma na faɗa kai kake da muhimmanci, kai mutum kai kake da muhimmanci, don ba za a taɓa kwatanta rayuwar mutum da rayuwar kare ba za ta taɓa yiwa ba. A lokacin da wakilin mai baiwa gwamna shawara akan lafiyar dabbobi Dr. Isa Abba ke jawabi, ya yaba wa kungiyar bisa ga shirya wannan taro, sai kuma ya bada tabbacin gwamnatin jiha na ganin an magance cutar haukan kare a fadin jihar Katsina baki daya. Tun farko a lokacin da shugaban kungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Katsina Dr. Abdulkadir Abubakar muke jawabi, ya bayyana godiyarsa tare da bayyana bikin na bana mai taken ranar yaƙi da cutar haukan kare ta duniya na da manufar wayar da kan al'umma game da haɗarin da cutar ke da ita ga rayukan al'umma baki ɗaya. Abin da ya haɗa wannan wurin shine cutar haukan kare. Mun yi bayanin cewa ciwo ne da ke da matuƙar haɗari kuma ciwo ne da yake addabar kusan dabbobi. Na ba da misalai da yawa da a nan Katsina mun samu cases na rabies a tinkiya, mun samu cases na rabies a shanu, sannan kuma mun samu ana samu da karnuka da yawa. Muna samun report from there, kuma akwai cases ma na mutane da aka samu na rabies wanda akwai colleagues ɗinmu nan da senior colleagues ɗinmu da suka samu confirmation diagnosis, confirmation na shi wannan rabies a nan cikin garin Katsina. To kun ga kenan ya kamata mu yi da gaske da gaya za mu yi yaƙi wannan matsala ta ciwon haukan kare. A wajen taron an gudanar da mukaloli daban-daban wadda Dr. Mustapha Mukutar Koguna da Dr. Kabir Ali Baba da kuma Dr. Abdulkadir Abubakar Rimi suka gabatar, da sun yi kira ga al'umma da su fara ɗaukar matakin wanke ciwon ga wanda ake zargin cewa kare ya ciza, kafin daga nan a garzaya da shi ga asibitin kula da lafiyar dabbobi mafi kusa domin ɗaukar matakan da suka dace. Lokacin da aka samu wata cuta sai a sanar, sai a haɗa kai, sai kuma magana a haɗa kai kowa a bashi ake kai wani in cuta ta zo ga abin da za ka yi, cuta ta zo ga abin da in aka yi wannan aka haɗa kai insha Allah za a samu lafiya. A jawabansu daban-daban, tsohon daraktan sashen kula da lafiyar dabbobi na jihar Katsina Dr. Abdullahi Ibrahim da kuma shugaban kungiyar masu kiwon kaji da ƙasa reshen jihar Katsina Alhaji Musa Rabadan Hassan da sauransu sun buƙaci sauran jami'an lafiya da su yi haɗin gwiwa da likitocin dabbobi domin ci gaban jihar nan baki ɗaya. Kuma kan batun da aka yi na batun wanda kare ya ciza, ina iya tunawa a 1992 lokacin muna karatu abu an taɓa kawo mana wanda karen nan ya ciza. A zahirin gaskiya ka gan shi kasan cewa yes kare ne ya cije shi dan yana haushi, yana zubar da miyo, yana wayannan abubuwa da kare mahaukacin kare ke. So ni na gani da ido na, ba wai wanda aka gani ne a cikin YouTube da sauransu ba.
Allah shi kare mu. Ita irin wannan ranar da ita ke faɗakar da mutane kan magana irin waɗannan manyan cututtuka waɗanda mutane ba duka suka san muhimmancin wannan ciwo. Sauran abubuwan da aka gudanar a wajen taron sun hada da ba da lambar girmamawa ga wasu ƙwararrun likitocin dabbobi da aka zaɓo. Mahalarta taron na bana sun hada da jami'an tsaro, likitocin dabbobi da sauran masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Dahiru daga kamfanin Ziima Manoma Rediyo and TV.